Assalamu alaikum. To al'umma saƙona zuwa ga mutanen duniya gaba ɗaya, don Allah ku tura min wannan barar addu'an da za mu yi domin ya je ko'ina. Al'umma masu tambaya na wani hali ake ciki akan ɓatan matana da ɗana, halin dai da ake ciki kenan shiru babu wani labari kuma yanda dai kuka sani ɗin nan haka ne. Kamar yadda kuka sani cewa a baya jami'an tsaro sun yi tracing gashin nan sun ga wajen da suke amma sun ki zuwa, wanda ina sake tabbatar muku da cewa duk halin da suke ciki da abin da ya same su akwai sakaci na jami'an tsaro a ciki. Amma tsakanina da Allah, yaƙinina da Allah shine idan duk duniya da su haɗu domin su cutar min da iyalai, wallahi ba su isa ba har sai Allah ya nufi hakan. Kuma idan duk duniya gatana ne, ba su isa su tseratar min da iyalaina ba sai wa'adin da Allah ya ɗeba musu ya ƙare. Amma wajibi ne akan jami'an tsaro su sauke haƙƙin da yake kansu, wanda sun ƙi kuma sun ƙi yin ƙara ɗaukan duk wani mataki, wanda hakan kuma abin zargi ne, kuma na sake faɗa su nake zargi. Kuma duk abin da ya samu iyalaina da sauran iyalan da suke hannun waɗannan mutanen, wallahi tallahi laifin Nuhu Ribada ne da shugaban 'yan sanda da duk wani mai hannu a abin da ya shafi tsaro. Al'umma, ban sake gane fitina da matsi da halin da ake ciki ba sai da iyalaina suka shiga cikin wannan bala'i. Na sake gane ba iyalaina kadai bane, kawai nawa ne ya fito fili. Wallahi akwai al'umma sama da mutane 1000 wanda wasu rasa iyayensu, wasu rasa 'ya'yansu, wasu rasa matansu, kuma jami'an tsaro an sani, an san abin da a yi amma an ki zuwa. To da Allah muka dogara. Sannan masu farin ciki saboda an sace mun iyalai, saboda ina rigima da zaluncin iyayen gidansu 'yan siyasa, ku ci gaba da yi. Idan kun ga dama ku je ku kafa majalisan addu'an Allah kar ya fito da su. Lallai Allah ba azzalimin bawansa bane. To al'umma, ina roƙon addu'a a gare ku. Duk kankantan addu'a da za ku iya taimaka mana da shi, al'umma ku taimaka mana da shi. A yanzu mun fara yin yasin da za a gabatar kafa 10,000, wanda yanzu haka yayi nisa. Alhamdulillahi, muna neman addu'a, muna bara duk kankantan abin da za ku iya karanta mana domin Allah ya kubutar da su. Ina neman wannan alfarman a wajen 'yan uwana talakawa. Ku fito ku taya ni da kuma waɗanda za su iya yin wannan yasin ɗin a mana iya adadin da za a iya mana. Amma al'umma ku sani wannan ba akan iyalaina ba ne kaɗai. Za mu yi wannan addu'an ne jimilla akan duk wani ɗan adam da aka nema aka rasa a Najeriya ko kuma a faɗin duniya, wanda zalunci ya sa aka keɓe shi a wani waje domin cikar burin wani abu. Kuma wanda duk akwai hannunsu a cikin wannan abin, ina muku albishir da cewa in ba kamun duniya akwai na lahira, kuma ita lahira kusa take. Sannan kuma wannan cin zarafin da aka mun, idan an mun ne domin yakan zaluncin da nake yi, ku sani dama haka hanyar take. Ƙarshe ma aka rasa rayuwa domin sadaukarwa ne da za ka yi ma Ubangiji, Ubangiji ya saka maka da mafificin alkhairi, wato aljanna. Al'umma, ina bara, ina roƙon addu'a. Ku sani ba mu da wani tsumi, ba mu da wani dabara, babu da wani abin da za mu iya yi. An kama janar na soja, an kashe sojoji ba su iya komai ba. An kama commissioner of police, an kashe 'yan sanda ba su iya komai ba. An kama sarakuna, an kashe saraki ba su iya komai ba. An kama alƙali, an kashe alƙalai ba su iya komai ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Daga Allah muke, kuma gare shi za mu koma. Ba zan tambayi Ubangiji me yasa ya mun wannan jarabawan ba, amma ina roƙonsa Allah ya sa na iya cinye wannan jarabawan. Ya Ubangiji, kai ne ka halicce ni, kuma duk abin da ka tsara a kaina daidai ne. Ba na ɗaya daga cikin masu yin baƙin ciki da takaici da jarabawan da ka musu. Ya Allah, ina tuba, ina roƙon gafara akan zunuban da na aikata maka. Ya Allah, ka amsa addu'ana da na bayin Allah. Allah, na baka amanan iyalaina, ka dawo mun da su,
cikin ƙoshin lafiya. Ya Allah ka ba su kariya kamar yadda ka dawo da Yusufa zuwa ga mahaifin shi. Ya Ubangiji, na roƙe ka sake nuna min allantakanka, kuma ka sake nuna wa azzalumai kai ne cikakken sarki. Babu kuma abin da zai buwaya a duniya sai da iko kuma sai da yardanka. Al'umma, ina mazaunina na makaskanci, ina ƙara ƙaskantar da kaina ga Allahu subhanahu wa ta'ala, ga kuma ku, domin ku taya ni da addu'a. Bana da tsimi, bana da wani dabara, amma duk abin da Allah ya so ba wanda ya isa ya hana shi. Na gode da addu'o'in da kuke da kuma gudumawa da yadda kuka nuna tashin hankali da jarabawan da nake ciki.